wadar ba toge ba sanin wuri Yawwa. ba rika cikin banza ba Yawwa baba. kama da wani ba ta wani in ka ji wani ba banza ba ka yaro ne magani ga uban ka shi baka wani ba shi baka magani sai kita akwai magani matambaya ababu an rika horon kurma in bai ji abu kai ne shi hoshi ga mai sai da magani kanan su habibu maganin ta kwasara kumarci kasa mesa tubududuwa shadono kandara dan marke hana kurkule birana zuwa kwahara zuwa kunama amma sai ne tokari sarki Allah in ba tokari aje kudin ka dan kudin ka ju magani na burga me ina mai camuka ina mai ciwon mala ina mai ciwon haure ina mai zabin ciki ina mai ketara gani Allah ya kani ba lalle ba dole sai da maganin mai karfi dan maganin mu sai mummuni sai adali sai ne tsiyanta Allah dai na banda kai jafili bidda'u mai zuwa hurin malumma a baka aya Allah sai ka ji zo manzo kai jahili aje kudin ka da haka bar ga milkilin mutum kanan su habibu ni ababan garaje baban rabi ni ababan hasan da husaini Kwarai kam. sai da magani aiki na ko gida ko daji ni ka baka maganin mai zuga da iko Allah Ka'ida na kam. masha Allah alhamdulillah ku koma kwanta ke uwa alƙawali kina ina